Assalamu alaikum jama'a. To a yanzu kafin mu fara lissafi, ina so tukunnan mu fara sanin cewa duk inda muka yi clicking akan cell, duk abin da ka tafa za ga shi ya fito, kuma za ga shi a cikin formula bar. Kamar yanzu nan na tafa nan ya wuce gona da iri. To idan na so ya kasance wannan cell din shi kadai ne da wannan abin da zai koda ya wuce, sai in zo nan kamar da muka a baya, sai mu adjust mu buɗa shi daidai inda kake so. Kaga yayi. Kuma duk abin da kai anan dan na F2 yanzu saboda ina so editing, zan yi highlighting ɗinsa gabaki daya, in je home menu, musu kala yadda nake so, ko musu bold, ko musu underline, ko in ƙara girman su yadda nake so rubutun, ko kuma a'a in canja style ɗin rubutuna yadda dama ta bani in yi, ko yadda nake so ni da kaina. To kaga wannan kenan, kaga ya wuce, zan yi ƙara buɗa shi yadda nake so. So wannan shine game da sanin cewa abubuwan da kake tafa a MS Word za ka iya yin shi a nan ma haka, ka gyaggyara, ka yi editing, ka yi alignment, ka yi waye da sauransu. To wannan kenan. To abinda nake so mu fahimta yau shine, ina so mu fahimci ya ake amfani da mathematical operators. Bari mu dan mana abin da mathematical operators shine watan maths, watan su ne kamar me, su ne kamar plus, kamar equals to, kamar minus, kamar times, division, division, watan rabawa. Sannan kuma muna da wasu wanda ake yi amfani da su, shine ake ce musu kaman mean, ake ce max, average, ko average. To duk wannan su ne mathematical operators da za mu yi amfani da su. In aka ce wannan plus din nan watan tarawa, wannan equals to watan bada amsa, wannan minus ɗebewa, wannan times a ninka so nawa, division rabawa, mean karamin number, max babban number, average rabi kenan. To wannan shine bayanin da nake so dan muku kafin mu ga. To alhamdulillah za mu ga daga nan a cikin nan lissafin da nake so mu shine, ya kamata mu fara sanin cewa a Excel, kamar yanzu daga nan basic salary din wannan bawan Allah da muka ga sunan shi a nan, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. To za mu iya ganin cewa a nan za mu iya lissafa, kamar misali a ce nan duk albashinsu ne nan, to za mu iya tara su baki daya, mu san menene average ɗinsu, mu san menene total ɗinsu. To wannan shine. To yanzu za ku ga cewa a nan already an riga an lissafa total, amma bari mu sake yadda kowa mai karatu zai fahimta. Na yanzu muna so mu hada da basic salary, da allowance, da dressing ɗinsu, muna so mu tara. Kamar na Jonathan ɗin nan, a kullum in zaka yaki Excel zaka lissafi na mutum ɗaya kawai zaka lissafa, ragowar zamu ga yadda zamu cike shi ya bamu amsa. Kamar yanzu na wannan Jonathan ɗin nan yana da 10,000, 7,500. To menene total ɗinsa? A ido in ka kalla zaka iya cewa 15,500. Idan ka zo ka tafa 17,500 a nan, to bai nuna cewa kai amfani da formula ba. Misali a ce sai na sa 17,000 ko da 500, to 17,500 wannan. To amma zaka ga cikin formula ba din nan haka din ya rubuta alaman cewa ba da formula na lissafin ba. To yanzu ta yaya ake amfani da formula? Abu na farko, in zaka lissafi ko tarawa ko abiya ko ma wani irin lissafi zaka yi a Excel, sai ka fara sa wannan equal sign din, watan amsa. To daga ina muke so mu lissafin mu? Daga nan zuwa nan. Wani ya sunan wannan cell din da zamu lissafin? Sunan shi me H8, gashi nan H, muka duba 8. To zamu ce mana tunda listarawa ne, language watan yaren da ake amfani da shi wajen tara shine sai ka fara sum, yawwa, watan computer tara mun daga
in ka ce daga sai ka danna shift ɗinka wannan akan 9 za ka ga wannan bracket ɗin na buɗewa, sannan sai ka ce ya tara ma watan kwamfuta ka tara mun lissafi na daga ina ya fara lissafin naka, afuwa da Allah, daga ina ya fara, daga H8 ya fara, watan H8 zuwa ina, to zuwa din nan shine zai ka danna shift din ka danna column, ka fito da wannan column din. Ka san da akwai mai dugo da kuma a ƙasa, idan ka amfani da wannan bai zai baka amsa ba. Na saman shi zaka dan shi sa ma sai ka danna shift sannan zai baka wannan daga ina zuwa nan, zuwa 500 din nan. 500 shine J8 zuwa J8. to in ka ce J8 sai ka danna shift ɗinka sai ka je kan 0 can sama shine inda zaka samu bracket na rufewa, ka danna yawwa, kaga ya rufe ma. In ka gama wannan sai ka danna enter akan keyboard ɗinka, kaga ya bamu 17,500. sai ka dawo kansa. Idan ka dawo kansa kaga nan 17,500, amma ka duba formula din nan, kaga formula din da ka amfani da shi ya sa ma anan gabaki ya rubuta ma anan, ko ba haka ba. So saboda haka wannan shine haka. To yanzu tunda mun samu amsa din mu anan, mu dawo sai ka dawo kai, kaga na mutum da ya kai dan nan dugon nan da kake gani, bakin dugon nan, in ka kama mouse ɗinka za ga ya canja, ka gani, kaga ya canja, sai ka danne click ɗinka sai ka jawo shi. Wannan shine muke cewa autofill, watan cikewa automatically. Kaga yayi amfani da lissafin, yanzu kowanne kai clicking zaka ga formula din ya tun daga H9, ka gani, saboda nan yake H9 zuwa J9, wannan har zuwa na kasan nan zaka ga kaga H14 zuwa J14, kaga duk yanda yake kenan. To wannan shine lissafi inda ake tarawa, ake amfani da tarawa a cikin Excel. Kuma wata hanyar, wata dabaran kuma zaka iya tara abinka gabaki daya. In ka ce equals to, da Allah afuwa, in ka ce equals to sai ka ce daga ina muka fara, H8, bari mu gwada wannan, muga H8 plus I8 plus wanne ne kuma J ko J8. To sai mu ga, bari mu danna enter mu ga, kaga ya bamu da same answer, equals to kaza. Amma wannan kaga ya fi tsayi, amma wannan ya fi sauki. Kamar wannan ce equals to sum bracket daga waje kaza zuwa waje kaza, shikenan. Wannan kuma sai ka sa duka plus din. Idan lissafin yana da tsayi kaga sai ka tsaya kana cewa plus, amma kurin ka dauki na farko ka dauki na karshe, shine wannan bambancin wannan da wannan. Wannan yace daga nan ya fara zuwa inda ya tsaya, shikenan zai lissafa ma gabaki daya kuma ya baka amsa ɗinka. To karatunmu na gaba za mu ga yadda ake amfani da minus, watan ɗebewa wajen yin lissafi, insha Allah.